ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mahaifinka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mai gidanka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, annabi ya ce ba wani mutum a duniya da ya taba daukan abinci ya sa a gaba ya ci khairan mafi alkhairi min an ya akula min amali yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nema da kansa. Wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amali yadihi, annabi ya ce domin annabin Allah annabi Dauda alaihi salatu wasalam yana ci ne daga abin da ya nema da hannunsa. Jama'a kuna ji? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce la'an ya akhuza ahadukum habla, annabi ya ce kowane ɗayanku ya je ya ɗauki igiyarsa fa ya hataqiba ala zahrihi, ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa. Ba shi da motan da zai ɗauko ice, ba shi da mashin ɗin da zai ɗauko ice, ba shi da keken da zai ɗauko icen, ba shi da jaki da zai ɗauko icen. Fa ya hataqiba ala zahrihi, annabi ya ce ya je ya yi ice ya ɗauko a bayansa. Fa ya bi'aha, ya kasa icensa ya sayar, khairun lahu, annabi ya ce wallahi shine mafi alkhairi gare shi min an ya atiya rajulan, akan ya je wajen wani yayansa ne, min an ya atiya rajulan ya je wajen wani kawunsa ne, min an ya atiya rajulan ya je wajen wani mai gidansa ne. Fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, ya gaya mishi bukatarsa, a atahu aw mana'ahu, ya bashi ko bai bashi ba. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi ya je ya yi ice a bayansa ya siya. Wadda ya ɗauki wannan shine addininsa, shine karatun addininsa, zai mai da kwaram da roƙo sana'a, zai mai da bara a matsayin sana'a. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa shine Allah, la'an ya akuza ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiyarsa fa ya hataqiba ala zaharihi, ya je ya yiwo ice ya ɗauka a bayansa. Fa ya bi'aha, annabi ya ce ya kasa itacensa ya sayar, kairun lahu, shi ne mafi alkhairi gare shi min an ya atiya rajulan, akan ya je kofar gidan wani fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, a atahu aw mana'ahu, wannan din ya ɗauki abun ya bashi ko ya hana shi ko ya bashi. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi, annabi ya ce je ya yi itace ya sayar. Annabi ya ce in ba shi da abin da zai dinga ɗauko itacen, annabi ya ce dinga ɗauka a bayansa. Kudin roƙo galibi ba shi da albarka. Ya tabbata a cikin hadisin Hakim ibn Hizam. Hakim da kansa ya ba da labari, ya ce sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fa'a'atani, ya ce wata ran na zo na roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam wata bukatata, annabi sai ya ɗauka ya bani, dama annabi zai hada shi. Thumma sa'altuhu, yace na sake roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam fa a'atani, annabi ya dauka ya ba. Thumma sa'altuhu, na sake roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam fa a'atani, yace annabi ya dauka ya bani. Summa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai annabi yace ya hakim, yace mishi ya kai hakim, inna hadha al-mal qadiratun hulwa, ya ce kaga kuɗi suna da daɗi, suna da kamare. Faman a hazahu bisa kawati nafsi, duk wadda ya karɓi kuɗi a hannun wani a cikin girma da mutunci, bisa kawati nafsi, min gairi ilhahil fi su'al wala tama'in wala hirsin wala ikrahin. Annabi ya ce duk wanda ya je ya karbi kuɗi a hannun wani ya roƙe shi nan ba ya takura shi da roƙo ba ne, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo.
annabi ya ce ba ganin banza da kwaɗayi ya sa ya roƙi wannan mutumin ba. Annabi ya ce ba takura mutumin nan ya yi ba, a'a mutumin ya ɗauki kyautan ne ya ba shi kyauta na karamci, wataƙil shi mutumin ma na jin daɗi ya yi alkhairi mawa ne, burika lahu fihi. Annabi ya ce za a sa albarka cikin abin da aka bashi zai amfana. wa man akazahu bi ishrafi nafsi, annabi ya ce amma duk wanda ya karɓi kuɗin wani ta hanyar roƙo, ta hanyar